بسم الله. Kada ku basu
dama ko an taimake ku ko an tono ku fada kada ku fada wannan gaskiya ne ba ku jiru ku je fa kura dan kura ita ce babbar fada ku je fa ma APC kura za su tattara kayan su wayanda suke yan zariya ne su koma zariya wayanda ba da auci suke fita su koma auci insha Allah insha Allah ranar 14 ga wata na February General Buhari shine shugaban kasar Najeriya insha Allah ba fada ba zagi da yardan Allah ranar 28 ga watan February APC ita ce za ta kafa gwamnati a jihar Kaduna insha Allah ba fada ba zagi ba rashin mutunci domin mu ba mu gada ba ba koya mana a gidanmu ba ba koya mana a addininmu ba ba koya mana a garin da muka fito ba ai abinda muka sani shine abinda General Buhari ya ce a je fa kura a kasa a tsare a raka a tsaya sai an yi mutunci ba fada ba zagi kafin in tsaya koma in zauna ina son in yi godiya ga shugabannin jam'iyya da suka zaɓe mu da ni da Actor Barnabas Balabantex mu yi wannan shugabanci muna yi muku alƙawari in aka zaɓe mu ba za mu ɗauki dukiyar jihar nan mu je mu ba wani a Abuja ba ba za mu ɗauki dukiyar jihar nan ba za mu ɗauki dukiyar jihar nan mu je mu raba ma wasu ba ba za mu ɗauki dukiyar jihar nan mu gina ma iyayenmu manya-manyan gidaje ba abinda za mu yi shine mu gyara makarantu mu gyara asibitoci mu gina hanyoyi mu taimaka wa manoma mu tabbatar talakawan jihar Kaduna sun samu sauƙi saboda haka ku tashi tsaye kada ku yarda a yaudare ku kada ku yarda a cuce ku kada ku yarda a haɗa ku faɗa da 'yan uwanku kada ku yarda a amfani da addini a shiga tsakaninku kada ku yarda a amfani da ƙabilanci a shiga tsakaninku dukkanmu ɗaya ne Allah ne ya halicce mu Allah ɗaya muke bauta mawa matsalarmu shine shugabanni masu sace dukiyarmu ɓarayi marasa mutunci Allah ya tona musu asiri mu fita ranar zaɓe mu jefa ƙuri'a kowa ya koma gidan ubansa a zaɓi shugabanni na kirki don su gyara mana jihanmu Allah ya saka muku da alheri Allah ya maida ku gidajenku lafiya APC